Assalamu alaikum, ga cigaban labarin tafiyar Malam Musa da iyalansa zuwa ƙauye. Kafin mu cigaba, kar ku manta ku mana subscribing ku danna mana liking. Wata yamma Malam Musa yana tuƙa mota daga wurin aikinsa, hankalinsa yana kan tafiyar da za su yi zuwa ƙauye don sallah. Yana juya kwana sai ya hango wata tsohuwa tsaye a bakin hanya tana ɗaga hannu tana neman taimako. Tsohuwar ta ɗaura zani a ƙugunta tana riƙe da ƙaramar kwando a hannunta. Musa ya rage gudu ya tsaya kusa da ita sannan ya ce, "Mama, ina za ki je?" Tsohuwa ta kalli Musa da idanu masu gajiya ta ce, "Ya ɗana, zan sauka ne a gaba idan za ka iya sauke ni." "To shiga mota," Musa ya amsa yana buɗe ƙofar. Tsohuwar ta shiga mota ta zauna cikin natsuwa na ɗan lokaci. Suka yi tafiya cikin shiru sai ƙarar injin mota da kuma ƙarar motsin daga jeji ke tashi. Daga baya tsohuwar ta yi gyaran murya sannan ta ce, "Ya ɗana, ina fatan ba za ka yi fushi da abin da zan faɗa ba." Musa ya kalle ta cikin mamaki. "Wane irin abu ne haka mama?" Tsohuwa ta ja dogon numfashi. "Wannan shekarar da kyau ku tafi ƙauye don sallah, amma in dole ne sai kun yi tafiya, sai ku yi addu'a da azumi kafin tafiyar, akwai hatsari a gaba." Maganarta ta cika iska tamkar hayaƙi. Musa kuwa ya bushe da dariya mai ƙarfi har fuskarsa ta cika da annuri. "Mama, kina son ki hana ni da iyalaina tafiya ƙauye saboda sallah? Ai ba wannan bane karo na farko da nake tafiya, ban taɓa samun matsala ba." Tsohuwa ta kalle shi da ido masu cike da duhu da tsanani. "Na faɗa abin da na zo faɗa, ragowar yana hannunka ne, ya ɗana." Da suka iso inda za ta sauka, Musa ya tsaya. Ta fito daga mota ta kalle shi na ƙarshe ta ce, "Na gode da ka ɗauke ni, ka tuna da maganata, ku yi addu'a da azumi idan za ku tafi." Musa ya yi murmushi yana ɗaga hannu. "To mama, na gode, ki kula da kanki." Yana tuƙa motar yana tafiya. Musa ya girgiza kai yana faɗin a ransa, "Me yasa mutane suke son tsoratar da mutum da irin waɗannan labarai?" Ya rarrashi kansa cewa tsohuwar kawai son nuna hikima take ko kuma tsafinta ne ya shiga mata. Bayan duka sau da yawa ya yi wannan tafiyar ba tare da wata matsala ba, amma tsohuwar ta tsaya a bakin hanya tana kallon motar da ke nesa. Fuskarta babu wani motsi, ta riga ta faɗi abin da take da shi. Abin da zai biyo baya ba a hannunta yake ba. A nan ne muka kawo ƙarshen part 2, sai ku biyo mu a part 3 ku ji yadda za ta kasance wurin tafiyar Malam Musa zuwa ƙauye. Kar ku manta ku danna mana subscribe, ku yi mana liking. Na gode.